Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'da assalamu alaikum. Su waɗannan suna tambaya ne akan abin da ya shafi dattin ciki. Ai dole ne ƙwarya sai da wanki. Kullum bayanin da muke kenan. Mu ba akwai mu da ɗan banzan ciye-ciye. Haka malam Bahaushe yake musamman wanda suke da jini group O. Za ga su akwai su da ciye-ciye, ɗan tamatsitsi, hanjin ligidi, kwakumeti, kalallaba, ga yanan duka dai wani ciye-ciye za a gani. A ta cin indomi, a ta ci shawarma, ga yanan abubuwa na maiko da zaki suna ta abin ga to dole ne ya zamanto an rika ɗauraya. Ba kowa yake yin wankin dattin ciki ba gaskiya. To akwai abubuwa da suke faruwa wanda ba ciwo ba ne, ba lalura ba ce, amma yanayin ciye-ciye da muke dattin ciki da yake taruwa sai ya zamanto ka ji zuciyarka tana tashi. Tambayar da suke akan abin da ya shafi tashin zuciya. Dole ne ya zamanto a matsayinka na ɗan adam wanda kake rayuwa, yadda in tufarka ta yi datti dole ka wanke ta, idan hularka ta yi datti dole ka wanke ta, in takalminka ya yi datti dole ka wanke. To ya zama wajibi cikinka shi ma ka rika wankin shi. Shi wannan haɗi da zan bada na abin da ya shafi dattin ciki abubuwa ne guda 4 wanda za a haɗa a rika amfani da su. In Allah ya da in dai dattin ciki ne mai sa tashin zuciya ko baka tashin zuciyar, in dai matsala ce ta dattin ciki to ka haɗa wannan zai rage maka abubuwa da dama ta yadda za a rika samun sauƙi, a rika samun sa'ida, domin a shiga wani babi na sabon lodi, tunda ita wannan jakar dole sai da lodi. Allah ya shiryar da mu. Abubuwa na farko shine za a samu garin kanunfari ko kuma kanunfarin ƙaramin cokali, sai a jiƙa shi ya kamar minti 20 ko 30 a jike, sai a tsame shi, kaga ruwan kanunfari kenan. Sannan na biyu za a samu tsamiya, ita ma za a samu albasa. Tsamiya da kanunfari za a jiƙa su, afwan, tsamiya da kanunfari za a haɗa su a jiƙa su jiƙu su yi minti 30 a jike. Za a zuba ruwa kamar rabin kofi, kanunfari kamar rabin ƙaramin cokali, tsamiya sili 2, sai a bar su jiƙa kai su kai minti 30 a jike, sai a tace. Shikenan aka tace sai a samu lemun tsami, sai a raba shi biyu, wannan ƙaramin lemun tsamin sai a raba sai a matsa a ciki. Sai albasa, ita albasa za a ɗan yanko yar daidai sai a jajjaga ta a matse ta a cikin wannan ruwan tsamiya da kanunfari da aka jiƙa da kuma wannan ruwan lemun tsami da aka matsa. To idan aka matsa sai a juya. Ruwan kai ya wuce rabin kofi namu na shan tea wanda aka sani normal moɗa, in yi shi da Hausar da kowa zai gane, to rabi, kuma ruwan ba ruwan zafi ba sai a sha. Idan kuma mutum yana da ulcer, wadda ulcer ta zama chronic, to wannan haɗin da zai yi ya yi shi da ruwan ɗumi, sannan sai ya ɗan sa zuma kaɗan. Kar a manta, idan mutum yana da ulcer, wannan haɗin da na faɗa da ruwan ɗumi za a jiƙa, sai kuma bacin an jiƙa shi sai a sa zuma kamar cokali 1 babba. To insha Allahu za ka ga yadda za ka fitsarar da datti na gyaɗa da na kwakumeti, da na allagira da na carbin malam, duka waɗannan makwalashe da aka ci, za ga yadda za ka yi ta fitar da wannan dattin. To Allah ya sa a haɗa. Idan aka haɗa kuma yayi aka samu nasara aka ji daɗi, to a sanar da al'umma annabi da inda suke su ma su haɗa, domin mu yi musharaka da mu da ku cikin lada. Allah ya sa mu dace.